abu na biyu da ya kamata mu dinga tunawa, ka dinga tunawa, ke ma 'yar tiktok ki dinga tunawa, waɗannan bidiyos da kuke yi kuke sakewa zai yiwu a yi ta playing ɗinsu bayan kina kwanci a kabari. Waɗannan bidiyos da kuke yi kuna baƙaƙen asha, kuna rawa, kuna nuna tsiraicinku. Baiwar Allah, za a zo a saka wannan abun ana gani a lokacin kina kwanci a kabari. Ba kya tsoron haka? Ba kya tsoron haka ya faru? Dole da ke yadda hakan gaskiya ne, tun da ke ma akwai waɗansu da suka mutu kina ganin bidiyos ɗinsu na yawo. yan fim nawa suka mutu ga sunan bidiyos ɗin suna yawo, malamai nawa suka mutu ga bidiyos ɗin yana yawo. Wannan rawa da kike yi za a zo a saka a gani kina rawan ko kina ɗuɗɗura ashar ko kina faɗin abin da kike faɗa bayan kin kwanta a kabari. Yanzu hakan ba za ki yi tunani a kai ba, yanzu hakan ba za ku yi tunani a kai ba. Karki bar baya da ƙura, karki bar baya da ƙura. Allah a ƙur'ani ya ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta, mu dinnan Allah ya ce mu za mu rayar da matattu, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, sannan za mu rubuce duk abin da suka gabatar na ayyukansu a duniya, wa atharahum da abin da suka yi wanda yake gudana bayan sun mutu na alkhairi ko sharri. Allah ya ce duka za mu ajiye shi. Inna nahnu nuhyil mauta, Allah ya ce mu muke rayar da matattu, wa naktubu ma qaddamu, kuma za mu rubuce duk abin da bawa ya gabatar, duk aikin da kai a duniya Allah ce za mu rubuta mu aji. Sai ce wa atharahum da kuma abin da kai wanda yake gudana a bayanka na alkhairi ko sharri, Allah ce shi ma da mu ajiye maka. Yanzu baki tsoro a ajiye miki waɗannan bidiyos? Ana sa su, ana rubuta miki zunubinsu a cikin kabari. Ka ji tsoron aikata aikin da bayan ka mutu kuma zai ci gaba da gudana a bayanka kuma na sharri. Ka ji tsoron haka, ka ji tsoron haka, ka ji tsoron kana kwance a kabari wani laifinka na yaduwa a cikin al'umma. Ka ji tsoron haka. Abu na uku, ki tausaya wa masoyanki, ki tausaya ma iyayenki, ƙannenki, yayonki. Wannan abun da kike yin wata iliyarki tana da kishiya, za a jefa mata magana da shi. Wata kina da wata goggo ƙanwar babanki, wata kina da wata umma ƙanwar mahaifiyarki tana da kishiya, za a gaya mata magana akan abin da kike yi. Yanzu ko baki ji tsoron Allah ba, ba kya tausaya wa masoyanki ba. In an ce masoya su ne iyayenka, ‘ya'yanka, ƙannenka, danginka, waɗanda kuke kan soyayya na rayuwa da addini. Kasan su ba su san masoya ba. Sau da yawa in kana kallon ko Facebook ne, wata in za ta yi magana sai ta ce assalamu alaikum masoyana, ita ta ɗauka followers masoyanta ne. Followers masoya ne? Fans ɗinki masoyanki ne? Su masu zuga ki ne, masu zuga ki ne. Waɗannan dai masagin, waɗannan da suke ce miki ba su yadda ki TikTok ɗin ba, wallahi su ne masoyan. Waɗannan waɗanda dai suke kwace wayan nan su ne masoyan, kuma za ki zo ki gane su ne masoya gobe ko jibi. Waɗannan yayinki da suke fushi da ke don kina yin su ne masoyan.
waɗannan iyayen da suke cewa ba su so ɗin, waɗannan wadda suke nuna miki ɓacin rai akan wannan abun, su ne masoyan waɗanda za ki sa hotonki su ce sun yi kyau, masu kai ki su baro ki, masu kai ki su baro ki. Duk wadda za a sa hoton 'yar wani, wacce ta sa hotonta a cikin Facebook ko wani abu, ya ce ta yi kyau, wani ya ce wow, haka ne ko? Haka ne. Ba masoya ba ne, ba masoya ba ne. Zai ga hoton kanwarsa a wannan kafa ya faɗi irin waɗannan abubuwa. Ki tausaya wa iyayenki, ki tuna waɗannan abubuwa da kike yi yana cutar da masoyanki. Yayunki ba su jin daɗi, kawai kin fi ƙarfinsu ne. Ƙannanki ba su jin daɗi, iyayenki ba su jin daɗi. Duk mai son ki tsakani da Allah bayi jin daɗi. Gobe ko jibi kuma 'ya'yanki da su zo su ma ba su ji daɗi, ba za su ji daɗi, ba za su ji daɗi ba. Waɗannan fans da kuke ce musu masoyanku masu zuga ku ne. Sai kin gama tallan hotunanki da bidiyos ɗinki, kowa in ya sauka to mai tafiya gun 'ya'yansa sai ya tafi, mai tafiya gun iyalansa sai ya tafi, mai zuwa gun iyayensa sai ya tafi. Ke kuma sun bar ki 'yar tallan tasha. Burge su kawai kuke yi, burge su kawai kuke yi. Ke ma 'yar halal, kina da uwa kina da uba, me zai hana ki tashi domin kare mutuncinki da iyayenki da addininki? Saboda ku yi aiki tukuru domin kare mutuncin iyayenku, domin kare mutuncin 'yan uwanku. Gobe ko jibi 'ya'yanki da su zo, ba yadda za a yi su zo su ganki kina rawa abun ya musu daɗi, ba zai yiwu ba. Waɗannan da suke miki comment ba masoya ba ne, ba masoya ba ne. Waɗannan da suke muku comment ba masoya ba ne, ba masoya ba ne, ba masoya ba ne, ba masoya ba ne, ba masoya ba ne. Za ka ji ta tuna ta assalamu alaikum masoyana, ina muku barka da kaza. Ba masoya ba ne, ba masoya ba ne. Wadda za ki zo ki rawa su yaba, ba masoya ba ne. In kina so ki gane ki je ki a gaban yayoyinki in da su yaba, ba da su yaba. Masoya ke masoya ke ba.